Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkan ku dai, fatan kuna lafiya, sannin mu da arzikin sake saurara da ku a cikin wannan lokaci. Kamar dai yadda ka saba da lokacin da aka samu alheri, aka samu update wanda ake samu alheri da shi, to muna kokarin kawo muku shi akan lokaci domin yan uwa su amfana, domin a haɗu a samu tare. So wannan lokacin yasa da naga wannan update din ya fito, nace to ya kamata community da sauran mutane in samu mana bidiyo a kan shi domin a samu amfana. So kafin mu je ga cikin bidiyon wannan, idan shine farkon zuwan ka wannan channel din, ka taimaka ka yi subscribe, sannan ka yi like, ka yi sharing wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana. So ga masu buƙatan shiga group dinmu na Telegram da kuma WhatsApp, akwai link a description. Da dama ba su san description ba. Description, idan an ci maka description, idan ka taba, in kana son sani na ne description, idan ka taba sunan bidiyon nan za ka ga rubutu sun fito maka, za ka an sa maka simowa, kana taba gurin za ka ga komai da komai a rubuce, da bayanai da komai da su link da duk wani abun da aka ce ma yana gurin za ka samu. So ba zan cika ku da surutu ba, mu je ga cikin bidiyon. Za mu je cikin group ɗinmu na WhatsApp kamar yadda kuke gani. Yawa, kamar yadda kuke gani ga nan link din kenan, wanda zan samu ku shi a description na wannan bidiyon ko kuma a comment na farko, domin ku je ku yi rijista kuma ku samu wannan alherin da ake samu na $20. Sannan bari mu bude link din kamar yadda kuke gani. Sorry, akwai matsalar network kenan fa.